danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa. Ba maganin lokaci dama can na gaya ma wasan nan mu ne za mu kai mu za mu lashe ba. Ya fa ya fito. Wallahi na kuma suna wajen nan kenan. Bara ka ce ku tumar bura uba muna fama da garin kwaki zan dawo yana sakai sak ba za ka saka banda dole ma amma ci garin kwaki. Karya ce ai a wajen bahar muka dauko ya karya zo mu sa da kai har ma ya ta dan a wannan kawai a wannan Karamu kasbana har ma yana yi wallahi ya karya a to ai bahar ma yana yi wallahi bahar ma yana yi Allah wala wallahi ataka mai shadda ma yana yi dan a wajen yi ma muka dauka hukumar baya yi Allah ni ne wani baba ta ce ba za ta ci garin kwakin nan ba ya fito waje kuma tana ci a sha'ani ne a sha'ani yunwa ai ba ta bari a ni ba yunwa nake ci wallahi ko ina ci din ra'ayi na ne dan daɗi ne kawai dan daɗi dan daɗi to baba dai Allah tsare Allah da kai lafiya shikenan Allah ya shirya amin to ma miki shirya ba amma kai ma kana bukata wai baban naka kake ma wannan magana amma ya kusa kake ta jawo min zagi a gun ubanka ya haƙuri mama wannan abun fa ni fa bana jin daɗin shi fa ya haƙuri mama ya haƙuri mama ya haƙuri Allah ya maka albarka ko ma ci fito mama yanzu zan koma gida na haka ciki yi mutane ne haka ne dan Bala nawa yi mutane ne wallahi haka ne gari kake ci gari nake ci ni ma daga gida nake naga mutanen gidan ma ba sa ni ne nace bari in zo ga ta ina kake kuma na zo na ganka kana na san maka wuce gida wallahi ina nan kofar gida wallahi to kenan yanzu na kana da riya alquran ba ka ci garin nan ba ko kai ka san tun da duniya an ka ci garin nan sai ne Fatina to yanzu muna fitan wajen da masu kauce ta nan wajen suka bari to ina ruwa da munafukai ni ga abin da nake ma magana yanzu dan Bala ta ai ni da kai amana mu da kai gefe gefe wallahi baba amana mu da daga gefe wallahi tsakani da wallahi baba manzon Allah dan Allah domin abuwa mace amana ma abuwa makareci wace ce wannan a sani kanin ka ne kere ƙarya ya agun na gida muka gada ai ƙarya ya ba wajen ma agun na gida muka gada ban dan shi tsoron Allah to wai wannan ita kuma tsoron Allah ba tsoron ya tafi da zamu haka take ne wa sani kuran wannan mai dukan ba za ta na wani mugun harara da dukan ba za ta rike ne wallahi ka tana harara dukan ma za ta rike ne wallahi kai za ta rike ne dukan ma za ta rike ne Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa.